ni suka fara attacking. Akwai report da yake a nan a gaban tsohon CPD tashi, in ka gani ba za ka ce ma zan tashi, amma Allah ya tashi. Kuma akwai 'yan sanda da suke da division, na tabbatar watakila ko tun da ba lokacin ka bane ba ko an gaya ma akalla muna da mutum hudu, wani ma ya rada dan yatsansa ciki, amma duka ba iya wani abu, amma cikin yadda Allah daga zuwa ka zaɓa wannan DPO din na Dala da ya zo yanzu, sai muka ga abubuwa sun canja, har ma muke cewa to daman 'yan sandan za su iya kyale mu aka kawai kashe mu, kuma sai gashi Allah ya sa ka taimake mu ka kawo mana shi ne mutanen unguwa gaba gida sai ga su ba su ga ta zama ƙungiyoyi da suke karamar hukumar shalar na gwamnati da nawa, sai ga lalle ya kamata sai an kawo ita wannan ziyara gaban ka, kuma mun gode ma kuma mun maka addu'a, sannan kuma mu baka takarda ta mun ji daɗin wannan abun da aka yi, sannan muna roƙonka da a ƙara wa shi mai girma DPO ƙaimi, saboda idan an kai wannan araba mu da shi akwai yaran sa da yake ƙasa da yawa, akwai gurare wanda akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu faɗa, amma iya wannan ma ya isa. Kuma muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wata'ala, shi wannan DPO Allah ya kuma azurta ka da irinsa a Kano gabaki daya, har in aka sami irin wannan mai girma kwamishina, watakila muna kyauta da can kawai bacci zaka dinga, sai dai ka dinga ɗauko wannan bidiyon kana sai muna maka fatan alkhairi yadda ka zo nan Kano cikin aminci. Allah ya samu waye gari mu da an ce kai ne shugaban 'yan sanda na daga duk wanda ya zo nan, daga yadda muke fahimta, to daga nan cikin yadda Allah ake samun wannan, kuma muna tare da 'yan sanda duk a halin da ake ciki, kuma muna gode musu, muna kuma gode musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wannan kai ga su waɗannan takardu da muka zo da su, na so ni na miƙatawa, kuma sauran ƙungiyoyin kansu ce na cinye musu wannan ranka a ya ƙuri bibiyar su bada da hannunsu, saboda su ga unguta man takali ƙawa cewa man adata sa. Wannan ranka ita ce kakakin da wannan ƙungiyar duk wanda ka sani yana ji da ita, sannan wannan ƙungiyar profesa ne shugabanta, ni a cikin ta memba ne wa memba ba, ni ne suka wannan director security nata, to shi profesa yana da lacca yau, shi ne ce lalle in gaishe ka kuma na baka hannu da hannu, kuma in gaya ma sana wannan kungiyar tana tare da kai 100%. To akwai gwammaja ina mafita zai mika girma kwamishina tasa. Ko shi ma? Ai uku ne wannan. Ai mun rage ne PPRO saboda kaji kana ta cewa